Ka tsaya ka kalli yadda wata mata ta samu nasarar mallakar riyal na miliyan 2 nan take a cikin sauƙi. Ita ma ta kasance wata bir Allah ce 'yar Saudi Arabia. Ta kasance tana kan bibiyar wannan shafi mai albarka na ɗan gatan Malam TV Insha Allah wanda ta kasance ɗaya daga cikin mabiyanmu a wannan gida mai albarka Insha Allah. Ita ma ɗin ta kasance ta daɗe tana da niyyar a gabatar mata da aiki kuma tun da aka yi mata magana a kan turare Insha Allah to a lokacin ba ta samu damar gabatar da aiki ba sakamakon ba ta da damar gabatar da aikin a lokacin Insha Allah to kuma duk inda dai ta riga ta sa niyya kuma ta abun nan kuma Allah Ubangiji ya hore mata wannan abun da za ta yi sai wannan turare kuma aka sai turaren a lokacin aka gabatar mata da aikin wannan duka ayyukan mu ne na jiya Laraba Insha Allah to ita ma ɗin ta yi nasarar dai mallaka riyal na miliyan 2 babban kuɗin Saudi Arabia kenan. Kuma ke ma za ki iya mallakar naki, kai ma za ka iya mallakar naka a cikin sauƙi duk inda kake a faɗin duniya, duk inda kuke a faɗin duniya. Musamman Allah Subhanahu wa ta'ala ya sada ku da wannan bidiyo mai albarka to za ku iya ɗaukan namba ku zo ku yi mana magana a WhatsApp sannan ku nemi ƙarin bayani Insha Allah za mu gabatar muku da ingantaccen ƙarin bayani don samun tabbaci nan take a cikin sauƙi don samun yaƙini a kan kowane kalar aiki a faɗin duniya. Kowane kalar aiki wani yana buƙatar siyan gida ne, mota ce, wani yana buƙatar ya yi aure ne, wani kuma yana buƙatar ya sayi gida, wata kuma tana buƙatar kasuwanci ko kuma kuna buƙatar bunƙasa kasuwanci. Wani yana da kasuwancin kamar yi mai kaɗan, wani kuma yana son ya mallaki wani abun a rayuwarsa amma kuma ya yi baya da zai ya shekara da shekaru yana neman kuɗin amma Allah Subhanahu wa ta'ala bai hore mai abin da zai gabatar da shi wannan aikin ba a cikin sauƙi. To wannan dama ce ta yadda mutum zai iya mallakar adadin dukiyar da yake buƙata nan take a cikin sauƙi. Kamar da kuke gani Insha Allah saboda kamar da Hausawa suka ce dare ɗaya Allah kan yi bature. Sila ce wannan sila ce wadda za ka samu abin da kake buƙata in dai na dukiya ne Insha Allah a cikin sauƙi. To duka mu nema kowa da kowa fatan alheri. Idan yau aka fara kallon bidiyon mu a daure ayi subscribe sannan a danna alamar ƙararrawar sannan saki sabon asirai. Za ku riƙa samun kai tsaye daga wannan shafi mai farin jini mai tarin albarka na ɗan gatan Malam TV. To duka mu nema kowa da kowa fatan alheri. Zai iya ɗaukan lambar mu a zo a yi mana magana a WhatsApp domin ƙarin bayani nan take a cikin sauƙi. Muna muku fatan alheri mutanen mu na Saudi Arabia da na ko'ina a faɗin duniya ko'ina da ko'ina muna muku fatan alheri. Daga ni ɗan gatan Malam TV Masha Allah. Alhamdulillah.